الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna yabo da godiya ga maɗaukakin sarki Allah wanda komi ke yiwa da yardarsa ya ba mu zarafin sake zama don darasinmu na tafsirin alkur'ani mai girma wanda muna cikin suratul anbiya, wannan sura da ake nufin surar annabawa ta ɗauko tarihoha da ibtila'o'i daban-daban wanda Allah ya yi ma annabawa wani bayan wani domin karantar da darasi ya zama izina ga wanda ba su ba da kuma wanda yake kamar su cewa Allah ya jarrabi bayi da dama. A jiya mun ce za mu fara da kissar annabi Musa da Harun a matsayin mabudin kunnuwa a kissoshin annabawa da wannan sura ta jero ta lissafo. Aƙalla akwai tarihin annabawa guda 10 wanda za su biyo ɗaya bayan ɗaya. Kowace ta zo ne domin ƙarfafa gwiwa ga manzanmu alaihi salam da kuma ƙarfafa masa zuciya da haƙuri akan abin da yake bijiro mashi cewa wannan hanya annabawa ce cike take da irin wannan ƙalubale. shi yasa Allah ya ce a aya ta 48 ina ga an ga gurin ولقد آتينا موسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمهتدين الله تعالى يتي walaƙad ataina Musa wa Haruna, mun baiwa Musa ɗan Imran shine annabi Musa alaihi salam wanda yake na bani Isra'ila. Allah ya buɗe mana tarihin annabawa da wannan manzo daga cikin manzanni domin a dukkan annabawan bani Isra'ila to annabi Musa yana cikin na gaba-gaba, hasali ma ya fi sauran gwagwarmaya da manyan kafiran duniya manya-manya da suka zamanto an san da su a kowane sassa na duniya. Shi ya yi fama da fir'aun, shi ya yi fama da ƙarun, shi ya yi fama da haman. Su kansu banu isra'ila ɗin ya yi ta fama da su wurare daban-daban a gaɓoɓi daban-daban. don haka aka fara da batunsa amma aka goya da annabi haruna alaihi salam domin Allah ya sa shi a matsayin wazir mataimaki ga annabi Musa alaihi salam. Shi yasa babu inda in ba suratun Maryam ba babu inda aka ambaci Haruna ba tare da Musa ba. Kadai a suratun Maryam ne Allah ya ce ya ukhta Harun, amma ko ina ka samu sunan Haruna alaihi salam za ka samu an goya da annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa laqad ataina Musa wa Haruna al-furqana, mun baiwa Musa da Haruna al-furqana. Asalin kalmar furqana ma yufarriqu bainal amrayni. Furqan shine abu da yake bambancewa tsakanin guda biyu wanda kishiyoyi ne ma juna, kama a ce tsakanin haske da duhu, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin barna da daidai, tsakanin kafirci da musulunci. Allah ya ba annabi Musa al-furqan, abinda zai rarrabe ya bayyana wanda yake daidai daga wanda ba daidai ba. Wannan furqan
duk ayoyin da Allah ya baiwa annabi Musa alaihi salam za su iya ɗaukar wannan ma'ana, musamman at-taura da ita karatu ne da ke bayyana wannan ne daidai wannan ne ba daidai ba. Shi yasa ya ce ai at-taura al-fariqa bainal haqqi wal batil. Furqan din nan shine at-taura, ko da akwai suna daga sunayen alqur'ani ana kiran shi furqan, kamar yadda Allah ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi. To kun ga nan an danganta furqan gabawan shi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan haka can furqan na nufin qur'an, amma nan furqan na nufin at-taura, wanda ke bambancewa tsakanin gaskiya da barna, tsakanin halas da haram. Wa diya'an, ita at-taura littafi ne mai ɗauke da haske, wa zikira, tare da ita akwai wa'azi, lilmuttaqina, ga mutane masu tsoron Allah. Wannan an fara da shi ne don a nuna annabin rahma alaihi salam ba shi ne farkon zuwa da littafi ba, an gabace shi da zuwa da littafi, kuma ba shi ne farkon wanda ya zo da wa'azi ba, an gabace shi da yin wa'azi. Shi yasa ya ce qul ma kuntu bid'an min rusuli, a sanar da duniya ba ni ne farkon manzanni ba. Wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya. Akan haka nan Allah ya kira alqur'ani, ya kira at-taura da cewa zikran lil muttaqin, tunasarwa ce ga masu takawan bani Isra'ila, tunasarwa ce ga yahudu masu tsoron Allah. Me yasa aka keɓance su? don duk wanda bai tsoron Allah, tunasarwa Allah ba ta masa amfani. Ka auna ka ga wanda yake bai yi imani da wa'azi ba, idan ana so a karantar da shi wani abu na wa'azin za ka ga yana da wahalan ya gane ma me ake magana. Shi yasa aka ware muttaqin, kamar yadda Qur'ani ya ce fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tunasarwa tana ma mu'minai amfani ne, domin su suka damu da ita, su suke da shirin ɗaukar ta, su ne masu kunnen saurarenta, kuma su ne masu ba da tunaninsu bisa abin da ake faɗi. Wannan yake nuna a kowace al'umma mutumin da bai zama cikin muttaqina zai wahala ya wa'azantu ya amfana da wa'azin annabawa. To daga nan sai Allah ya ce alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiqun. To mu lura nan Allah ya yi kirari hatta ga yahudu wanda suke imani da Allah bil ghaibi. Imani da Allah bil ghaibi ya ɗauki fassarori guda hudu. Alladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi, fassara ta farko malaman tafsiri suka ce su ne masu tsoron ubangijinsu a inda ba mai ganin su, shine bil ghaibi. Fassara ta biyu ya ce su ne waɗanda suke tsoron Allah ba tare da sun ga Allah ba, shine bil ghaibi. Fassara ta uku yake nuna su ne waɗanda ke tsoron Allah a inda mutane ba sa ganin su kansu, ma'ana ba suna tsoron Allah ba ne inda ake ganin su. In kana cikin mutane ka yi daidai, ai jin kunya na iya sawa, amma abin da yake da wahala shine ka tsoraci Allah a inda ba mai ganin ka. Shi yasa yake cewa man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib, wanda yake tsoron Allah a gaibi a fake, ba mai ganinsa amma ya kiyaye doka Allah, ba mai jinsa amma ya kiyaye doka Allah, babu kowa a wurin amma ya kiyaye doka Allah. Wannan kirari ne ga duk mai tsoron Allah da gaibi. Kuma tsoron Allah a bayyane ko a gaban mutane baya da wahala, domin galibi za ka ga ko mutumin da baya yi don Allah gaban mutane sai ya siffantu da na Allah ne shi. Amma ina tafi tsanani shine alladhina yakshawna rabbahum bil ghaib, masu tsoron ubangiji a boye a fake, ko dai su an a inda suka faku, ko kuma suna tsoron shi a matsayin ba tare da
imaninsu ya bayyana ba, ba sa talla, a zuci suke tsoron Allah, babu nuna mu ne, kamar ikhlasi kenan ake nufi da imani da Allah a fake ba tare da tallatawa ba. don haka ya ce allazina yakshawna rabbahum bil ghaib, su ne waɗanda ke tsoron ubangiji a fake, ai bil ghaibi anin nas, mutane ba su san su ba, ko fil khala, a inda ba a ganin su, ko kuma sun yi imani da Allah ba tare da sun gan shi ba, kamar yadda Allah ya faɗa farkon suratul baqara, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, su ne wanda suka yi imani da gaibi, domin Allah ya ce hudal lil muttaqin, shi qur'ani shiriya ce ga masu takawa. To su waye masu takawa? Can sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, nan kuma ya ce shi wannan at-taura dhikran lil muttaqin, kamar yadda can hudal lil muttaqin an bato ce wa'azi ce ga masu takawa, can ka ce suwaye masu takawa, ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, nan kuma ka ce suwaye masu takawa, ya ce allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi, kuma yayi kirari ma masu tsoron Allah bil ghaibi, ya ce man khashiyar rahmana bil ghaibi, wanda zai cancanci aljanna shine wanda ya kiyaye dokar Allah a fake. Kamar yadda na ce mana, ko dai dan mutane ba sa ganin shi, ko mutane ba san ma yana da shi wannan tsoron Allah ba. Mun ga galibi yanzu talla bayata da wahala, mu ne ahlus sunna, mu ne salafil umma, mu ne a ta'ifatul mansura, ko mu ne duk kowa ya iya talla, amma waye ke da gaske asali zuciyar shi ya kamata ta ɗauko wannan abin Allah ya ga haka, ba sai ya yi kirari ba sai ya sa signboard ba, ni ne wani ahlus sunna, ni ne wani salihi, ni ne wani mumini, ni ne wani khashi'i ko qaniti ko hafizi, ko ƙur'ani cewa aka ka daina tallan ni na haddace ƙur'ani, a gani a aikace, aikin ka ya bayyana maka, ya bayyana ma mutane cewa kaza. Haka kirarin ilimi misali, maimakon kai ta hayaniya, ni ne mai matsayi kaza, ni ne malam, ni ne ustaz, ni ne akramakallah, kamata ya ka yi shiru, aikin ka ya nuna kai ɗin kai ne. Allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi, su ne wanda ba sa talla kansu, kamar yadda Allah yake wala tuzakku anfusakum, kada ku tsaya tsarkake kawunan ku kuna tallan laƙabobinku, ni ne sheikh, ni ne ustaz, ni ne akramakallah, ni ne salih, ni ne mai azumi, mai sallar dare, duk wannan ba da baki za ka faɗa ba. Suna tsoron Allah ne a ɓoye a fake, asali ma in za su yi don a ce to sai su fasa, za su yi ne a sadda ba sai wani ya gani ya je ya faɗa ba. In ma aka zo ana akramakallah abin nan da ka faɗa ya yi daidai, sai ka ce to taufiki ne daga Allah ba iyawata ba, Allah ne ya kaddara hakan ya daidai, amma ba dan na isa ba, ni ba kowa ba ne da Allah bai datar da harshe na ba in faɗi daidai. Shine allazina yakshawna rabbahum bil ghaibi, wanda suke tsoron ubangijinsu a fake, ko kuma suke tsoronsa a inda ba a ganinsu, ko kuma suke tsoronsa a zuci. Kun san zuci wani wuri ne wanda wani bai iya gani, amma wannan fa ba yana fassara a bayyana kazan dan iska ba, wai shi zai nuna cewa a da an magana wane ya ka zama haka, sai ka ce ai tsoron Allah a zuci yake. Wannan ba daidai ba ne. Me yasa to kake laifi? Ko tsoron Allah a zuci yake, ai aiki na kwarai yana nunawa, domin yadda Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, sai ya ce wal amalu salihu yarfa'u. Yayin da Allah yake amsa kalamin zuci na kwarai, to aiki na kwarai na bayyana kuma na bada signboard, ma'anan akwai wannan abu. Shi yasa amanu take tare da amilu salihati a Qur'ani a wurare da dama. Dai in an ce aka yi imani sai a ce kuma aka yi aiki na kwarai. Don haka kada mutum ya zamanto lalatacce, ya ce shi imanin shi a zuciya yake, ko da aka ga yana lalacewa ba da gaske ba ne ba.
abinda jama'a suka gani shi za su yi hukunci da shi a kanka. don haka Allah ce allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda ke tsoron ubangijinsu da gaibi, ko dai anin nasi inda mutane ba su ganin su, fil khala'i a can a ɓoye, wahum minas sa'a, kuma za ka same su game da tashin kiyama da firgicin da ke cikin tashin kiyama, mushfiquna, tsoratattu ne, firgitattu ne. za ka same su jikinsu na karkarwa in an faɗi matsalolin firgicin tashin hankalin kiyama. kenan ko da mutum ya ce maka shi yana tsoron Allah a zuci, to sai ka ce saura siffar ta biyu, ita ce in an faɗi kiyama ya jikinka ke yi. in normal yake ji baya jin wani cewa yana cikin haɗari, cewa yana fuskantar babban matsala, cewa lallai babban tashin hankali na gaban ɗan adam, kuma shi kan shi bai kubuta ba sai Allah ya rufe shi da rahmarsa, to matukan mutum zai shantake game da kiyama. in ma ana yi sai mutum ya ta dariya, a ce ranar kiyama za a yi girgizar ƙasa, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. bayan Allah ya bude da ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, duka wannan suna nuna firgici, tashin hankali, mafi girman tashin hankali da ke gaban dan adam shine abinda zai faru a kiyama. to Allah ya ce hum min sa'ati mushfiquna, zaka same su game da lokacin tashin kiyama suna a tsorace. dan haka duk sanda ka tsorata game da tashin kiyama, to sai ta zo ma da sauki. amma in ka shantake ka ki tsorata, a gama duk zube ayoyin ka je ina aba hayaniya ake, to ranar in za ta zo kai za ka fi kowa tsorata, tsoron da bai da amfani. dan haka in an firgita ka firgita, shine mina sa'ati mushfiqun, su ne masu tsorata, suna cikin yanayin ɗarɗar da firgici game da tashin kiyama. wa hadha dhikr وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. to kun ga wannan shine salon Qur'ani. an gama faɗin attaura, an gama faɗin kirari ma masu imani da shi, to dama ana son shimfiɗa ne domin a ce to shi fa Qur'ani shi ɗin ma kamar haka ne, yadda kuka ji game da attaura to haka shi ma Qur'an. don haka Allah ya ce wa hadha dhikr, shi ko wannan alqur'ani wa'azi ne wanda yake mubarak, mai cike da albarka, ai kathirul khair. Qur'ani littafi ne mai cike da alkhairi, mai yawa. kun ga alkhairin Qur'ani ya kai ga ka karanta ya zama lada, ka karanta ka samu tsari, ka karanta Allah ya ɗauka kamar tabakka, ka karanta ka fi ƙarfin shaidanu, ka karanta ka samu daraja duniya da lahira. har wani mai hikima na cewa man kana yuridu duniya fa alaihi bil qur'an wa man kana yuridu al akhirah fa alaihi bil qur'an wa man kana yuridu huma ma'an fa alaihi bil qur'an. mai san duniya ya rungumi qur'ani, mai san lahira ya rungumi qur'ani, mai san Allah ya hada mai duniya da lahira ya rungumi qur'ani. saboda haka Allah ya kira ƙur'ani zikirin mubarak, ambato mai yawan albarka, ambato mai haɗe da alkhairi mai tarin yawa. ƙur'ani littafi ne na magunguna, ƙur'ani littafi ne na maganin cutar jiki da zuciya na da cutar da likita ma bai da maganinta sai ƙur'ani, kamar yadda jiki na da cutar da likita ma bai da yadda ya iya sai dai ƙur'ani. yanzu hassada in ka je ka ce ma likita ina fama da cutar hassada, ina so ka bani rubuta min prescription na maganin da zan sha in samu waraka, kuna ga zai iya? ba hassada ba ce keta, likita ina da cutar keta ta man kamiya ta dabaibaye ni, ina so in rabu da ita, wani magani zan sha? bai da shi, daidai ya ce ka sha wannan za ka samu relax, za ka ɗan yi bacci mai ɗan sanyi, very cool. amma me wannan ba zai kauda ma hasada ba zai kauda ma keta ba zai kauda ma ganin kyashi ba
ba zai kauda ma riya ba zai kauda ma girman kai ba. Ko likita bai da maganin girman kai, amma ka zo ƙur'ani ka sha magunguna. Saboda haka maganin cutar zuci da cutar jiki. Kuma har yanzu ƙur'anin nan mai girma Allah ya saukar da shi ɗauke yake da ilimin farko da na ƙarshe. Duniyan nan dukkanta da kake ganinta to kamar ne na'ura ce. In ka sai na'ura, muƙaddara ka sai kwamfuta, a cikin jakar za ka ga an haɗo ma da wani manual, wani ɗan littafi wanda zai bayyana maka ga hanyoyin maintenance na wannan na'ura da ka samu. To da Allah ya gama halitta duniya ta tas, ya gama tsara ɗan adam da yanayin komi da komai, sai ya turo ƙur'ani a matsayin shine manuwal na rayuwar dukkanta. In ka bi shi za ka samu hanyoyin maintenance na jikinka, na duniyarka, na al'amuranka, na mu'amalarka. Shi yasa Allah ya ce wa hadha zikirun mubarakun, wannan ƙur'ani shine wa'azi, tunasarwa mai cike da alkhairi, mai cike da albarka. Ma'anar mubarak allazi kathura fihi albaraka, shine wanda albarka ta yawaita a tare da shi. Allah ya yi ma ƙur'ani wannan kirari bayan ambata attaura, dan a nuna maka in attaura mai albarka ce to ƙur'ani mai albarkatoci ne, ya tara alkhairai masu tarin yawa. Sai dai ka san wanda ka sani, ka yi iya saninka, amma za ka ba ƙur'ani da sauran abin da baka sani ba. Yashtamilu ala akthar mimma ishtamalat alaihi taura. Qur'ani ya kunshi abinda yafi na at-taura yawa. Min adh-dhiya, na daga haske mai haska maka hanya ka samu mafita a abinda ka tasa. Domin Allah yana wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abinda ya rikita maku kai, kwalwarku ta rintse, kwalwarku ta rufe, kuka rasa ya za a yi, in kun gangara a littafin Allah akwai bayaninsa. Sai dai iliminka ya gaza, ka kasa kaiwa zuwa ga abin. Sannan Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un. Qur'anin nan mun saukar da waraka game da cututtukan da ke damun dan adam, waraka game da cututtukan zuciyar dan adam. Dan haka ya zamanto tabibul abdani wal ajdani. Ƙur'ani likitan jiki ne da na zuciya. Sai ya fi likitoci da kake da su ta ɓangaren yana da magungunan da babu a hannunsu. Don haka ne idan kana karatun ƙur'ani wasu ayoyin sai kawai ka ji kana fara'a, ka ji kana murna, ka ji wani ana yaye ma wani ɗaci da ke zuciyarka. Misali da Allah yake cewa wala nabluwannakum, wallahi ku shirya, in dai a duniya ne jarrabawa za ta zo ta same ku. Bi shay'in min al-khawfi, za a jefa maku tsoro. Wal ju'i, za ku yi fama da yunwa. Wa naqasin min al-amwali, za ku yi asarar dukiya. Wal anfusi, da asarar rayuka. Wathamarati, da asarar 'ya'yan itatuwa na gonaki. Amma duk da Allah ya gama lissafin wannan dan ka sani cewa kada wani abu ya same ka na kaddara ka ce daga ina, Allah ya gaya ma zai faru in dai a duniya ce. Amma sai ya tattara duka ya ce wa bashiris sabiri, sai dai amma mai haƙuri bushara, amma mai haƙuri bushara da cewa wannan abin da ya same shi ɗaukaka darajar shi ne, kankara zunuban shi ne, martaba ce a aljanna, nisanta wuta ne, bucewar kurakuran shi ne waɗanda ya a duniya. Kaga idan baka da wannan wata musibar ta shafe ka, sai ka ji kamar ka rataye kanka, kamar ka sha guba, kamar ka yi terminating rayuwarka. Amma kana jin tsarin ƙur'ani sai ka ji waraka, sai ka ji walwala, sai ka ji daɗi, sai ka ji ka miƙe ka zama kamar ba kai ne musiba ta shafa ba. Wallahi likita baya da wannan. Yanzu aka ce ma likita ga wani yana son zai kashe kanshi, wani magani za ka ba shi don kada ya yi haka? Kuna ga mai likita zai ba shi? Babu. Amma da zai zo ya zamna gaban ƙur'ani, kafin a ce me zai ji, ina ai tuni ya miƙe, ya fasa, ya bari. Musamman idan da za a ce yadda mara lafiya ya yi imani da maganin likita,
haka yi imani da ayar ƙur'ani za ta zama waraka, to ina gaya maka kafin a ce me in ya shigo yana kuka zai fita yana fara'a, zai fita yana dariya, zai fita yana annashuwa, zai fita yana walwala. Saboda haka Allah ya ce wa hadha zikirun mubarakun, wannan shine ambato mai tare da albarka, anzalnahu, mu ne muka saukar da shi, kama unzilat, kamar yadda ita ma a taura ƙur'ani Allah ne ya saukar da su, duka saukarwa Allah ne. Afa antum lahu munkiruna, to in kun yadda da a taura kun ce za ku yi inkarin ƙur'ani, yanzu ku kun zama masu inkarin sa. An ce yahudu sun yi inkarin attaura ba su ji da daɗi ba, yanzu ku larabawa kun yi inkarin ƙur'ani ku kai labari. Kama Allah ya kawo attaura ya faɗi sakamako, sannan sai ya zo ya ce to kuma ga ƙur'ani nan kuma a gare ku. A sadda ake ba ƙurayshawa labarin attaura da abin da ya faru da yahudu, sun ta ganin wautar yahudu, banda hawaye ya za a ce littafin Allah ya zo musu su ƙibi. Sai Allah ya ce to kuma ga ƙur'ani mu gani, ya zo maku, za ku bi shi. Idan har ku kun ƙi bin shi, to fassarar shi su ma ba wai wauta ba ce ba, a irin ku ɗaya, abinda ya shafe su shi zai shafe ku. Saboda haka kun ga wannan shine a kawo na farko, a buga na biyu, don a haɗa a bayyana sakamakon duka. Sai Allah ya ce wa laqad atayna Ibrahim na farko Musa da Haruna shine kissa ta ɗaya. Na gaya muku kissoshi 10 ne gabanmu, yanzu kuma ga ta biyu nan ta dono kai. Ita ce kissa annabi Ibrahim, wadda ita ma cike take da gwagwarmaya da ya sha da mutanensa. walaqad atayna Ibrahim rushdahu min qabl, gabanin Musa shi annabi Ibrahim ya gabata, ai min qablu Musa, min qabla at-taura. Allah ya ce mun baiwa annabi Ibrahim shiriyarsa min qablu, gabanin yau. Shiriyarwa domiri yana koma mami, shiriyar mai Allah ya baiwa annabi Ibrahim. In ka ce shiriyarsa shi annabi Ibrahim, kenan dama yana da tashi. A'a, shiriyarsa yanzu nan aka gama kirari ma Qur'ani, aka ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiruna wa laqad atayna Ibrahima rushdahu. Cewa ku dinnan jikokin annabi Ibrahim ne, ana nufin larabawa, domin in kun lura Ka'aba annabi Ibrahim ya gina ta tare da shi da Isma'il. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. To tunda ginin annabi Ibrahim ne, ai kuwa larabawa sun samu alfahari ne samuwar Ka'aba a Makka, kuma sun zo ga su a filin Makka, amma Qur'ani ya zo suna inkarinsa. Sai Allah ya ce to ai ba ku sani ba, walaqad atayna Ibrahima rushdahu, mun baiwa annabi Ibrahim shirye shi Qur'anin, wanda yake ku yanzu kuke yin inkarinsa. Duk abinda annabi Ibrahim ya tafi a kan shi shirye Qur'ani ne, ko da abinda aka saukan mai ba Qur'ani ba ne, amma an ba shi shirye Qur'ani. ad-damiru lil Qur'an, ai atayna Ibrahima hidayatal Qur'an. Damiri yana koma ma Qur'ani, rushdahu, hudin ana nufin Qur'an, ma'ana an baiwa annabi Ibrahim shiriya irin ta Qur'ani. Menene shiriya ta Qur'ani? Kun ga Qur'ani cike yake da tauhidi. Annabi Ibrahim kuma ya ce innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi, na barranta ba ni ba abinda kuke bauta mawa sai dai Allah. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, din na kyala guma kanku sai dai Allah ubangijin talikai. Haka akwai inda ya ce wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Shi yasa ma Allah da ya tashi kirari ma annabi Ibrahim sai ya ce inna Ibrahima kana umma. Ibrahim shi kadai ya waye gari a wani lokaci al'umma ce mai zaman kanta. Me yasa? Qanitan lillahi hanifa, mai yawan ibada ga Allah kuma wanda ya rike tauhidi. Allah ya zo ya kirari ma annabi Ibrahim yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim baba yahude bane, baba nasare bane, tauhidi ya rayu a kan shi kuma musulmi. Saboda haka shiriyar Qur'ani ita ce Allah ya baiwa annabi Ibrahim alaihi salam. Wa ithbatin nubuwa, haka Allah ya tabbatar masa da annabta. Wa dhikr,
haka ya bashi ambato wal wa'd wal wa'id, ya bashi narko da alƙawurra min qablu tun gabanin Musa da Haruna kafin su zo. Allah ya ba annabi Ibrahim wannan dan kaushe annabin mu dama shine ya rufe kofa, shine final. Saboda haka min qablu tana nufin gabanin Musa da Haruna wanda aka yi bayani can baya. Na gaya mana kissa ta farko ta kare, to tunda za ta zo ne a jere sai Allah ya ce ai Ibrahim ya zo da shiriya gabanin zuwan Musa da Harun. Wa kunna bihi alimina, kuma mun zamanto sane game da abin da ya rayu a kan shi. Ma'ana annabi Ibrahim bai zamanto wajen sanin Allah ba, Allah ya san me ya zo da shi, wace amsa ya samu daga jama'arsa. idh qala لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Allah ta'ala ya ce idh qala li abihi wa qaumihi, yayin da annabi Ibrahim alaihi salam yake gaya ma babansa da kuma jama'arsa. Wannan mahaifi nashi an tafi akan bayanin cewa tafsirai ba su taba kawo mahaifin annabi Ibrahim musulmi ba ne. Akwai nassin aya da ta zo da sunan mahaifin, wa idh qala ibrahimu li abihi azara. Ka tuna sadda Ibrahim ya ce ma babansa azara. Menene ya gaya ma azara shine abihi wa qaumihi, menene ya gaya ma mutanensa? Tambayar su yayi, ma hadhihi tamathilu, waɗanne irin sassaƙaƙƙun gumaka ne wannan da na gani, allati antum laha akifuna, wadda ta zamanto ku kuna zuwa ku duƙufa, ku duƙa, ku liƙe, ku nace. Ukufi shine zama, kamar yadda ake ce ma itikaf, lazimtan masallaci. To akifuna wanda kuke itikafi gabansu, yadda kai yanzu kake lazimtar masallaci, haka aka siffanta mai bautar gumki yake zuwa ya liƙe wajen gumkinsa, shine dare, shine safe, shine rana, shine maraice. Don haka annabi Ibrahim ya masu wata tambaya ta hikima, ya ce me waɗannan gumakan da naga kuna zuwa kuna durƙusawa gabansu kwana da yini, dare da rana ba kwa bari, wanda kuke ukufi a gaba gare su, ai ala ibadatiha maqimun, wanda kuke tsayawa kullum ba fashi a bautarsu, me su? Kun ga wannan tambaya da dama an nuna uslubi ne na da'awa. Ka tambayi mutum akan abin da kai ma ka san abin da yake ba haka bane, amma dai so kake yi lalata matsayin abin ya zo daga bakinsa. Kamar ya ce wannan gumki ne, sai ka ga ka samu dama ta biyu. In kuka lura a suratul shu'ara da suka ce gumaka ne, kuma haka muka iske iyaye, sai ya ce hal yasma'unakum idh tad'un, ku gaya min idan kun kira su sukan amsa, aw yanfa'unakum aw yadurrun, kuma in ba ku kira su ba kuna samun rashin lafiya ko cutarwa, sannan in kun kira su suna amfana ku. Ƙarshe dai cewa suka yi wallahi iyaye ne muka samu, mu duk ba wannan, kawai dai mu biyayya ne ga abin da baba da inna suka tashi a kai shi. To nan ma ƙala ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifuna, me su? Sai suka ce kalu wajadana, قالوا وجدنا wajadana aba ana laha abidina, suka ce mun samu iyayenmu ne a kan su suke masu bauta, ma'ana mun samu iyaye a kai. Kun ga galibi wannan shine yadda makaho yake bin ɗan jagoransa. Me ya kawo ka nan? Makaho ya ce a'a ɗan jagora na ne yayo wajen, ni ma ban san inda za a ba. Shine ake ce ma taqlidul a'ma, koyi da makaho, ko kuma koyin da makaho yake yi da wanda yake shi kan shi bai san dalili ba. Muna da wannan fakakkui mamaki, akwai da dama al'adojin da muka fama da su a cikin kasashenmu, ba hujja ba haja sai haukaja.
in ka tambayi mutum me yasa yake yi, ce wallahi mu dai mun san da ba daidai bane ba, kakanni da iyaye ba za su tashi suna yi abin ba, mu ma su muka iske suna yi. A Qur'ani Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'a wa la yahtadun, ko da iyayen ba sa akan wata shari'a, ba wani littafi suka karanta ba wata shari'a ba. Yanzu ko mace ka ce ma ɗanki da kike tarbiyya, ina kika koyi tarbiyya, a wani littafi kika koya, za ta ce haka na gama mata tana tarbiyyar mu, ni ma daga nan na ɗauka, kuma duk abin da ta nuna mana na san daidai ne. Don haka kamar aitun nasa ta yi yawa cikin al'amuranmu, haka na ga mutane na yi, nima na kama yi. To wani abin ana so kai rizinin, shin da aka ce a yi kaza me yasa, da aka ce yin kaza me yasa, shin daidai ne, yana yiwuwa mu ci gaba mu ma, ko kuwa in ba daidai ba ne mu gyara. Domin da za ka tamu kanka a sana'ar babanka, sai ka ga kana son ka ɗaura sana'a ba yadda baban yi ba. Akwai waɗanda da dama za ka samu iyayensu lokacin da suna sana'a kiri, ban sani ba ko kun san kiri, haka zage da ake cewa, ai da jaki yake zagayawa kasuwanni, kai kuwa yanzu fa sai ya zamanto ba da haka ba, yanzu ta intanet ma kake kokarin yin kasuwanci. Har akwai abin da za ku ji ana ce ma yanzu akwai network abin da ake da shi, hanyoyin saye da saidawa kawai baki ɗaya akan intanet. Bankin ma yanzu ya zama ba sai ka je bankin hall ba, kana a hannunka a wayar ka ɗis sai a ga alert, ka saya sai a ɗauka a baka. POS kakanninmu sun san shi, don me ba mu ce iyaye ba su gada ba, don me mu za a zo mana da shi. Ko ita kanta waya hannun za ka samu ba ta a baya, sadda ake da wayar tangaraho ba wannan ba ce. Amma duk mun yadda da taɗwiri, kai za ka ma samu mutum ya zo a duk dangin shi kaɗai ya yi kuɗi, kuma iyayen shi sun fi shi ƙoƙarin nema, bi suke kasuwanni, sun ɗaukan wa hakan su ya ƙoƙe, amma ba su da abin da shi ya mallaka. Amma da an magana nan sai a ce, oh kaga Allah ya bashi, jiya ya fara Allah ya bashi, amma wajen shiriya wai Allah bai ba wani daga baya, sai dai a ce a'a inda daidai ne to da iyaye za a gani a kai. Ba a cewa da kudin nan daidai ne da iyaye za su yi su, nan kullum sai a ce a'a wannan shi daban. Don haka nan suka ce a'a ba komai yasa suke ba, kalu inna wajadana aba ana laha abidina, suka ce sun samu iyayensu ne haka suke yi, fakta daina bihin, mu kuma sai muka yi koyi da su, amma ba mu san dalilin da su ma yasa suke yi ba. Akwai wani barikin soja da ake cewa wani sajan ne na soja ya kirkiri wata doka a sababin wani laifi da wasu suka mashi a wani guri, sai ya sa suka tsaya suka kame a rana, wurin gittawa kawai ake. Amma tun da shi da ya sanya wannan a matsayin doka, sai ya zan duk wanda zai zo tsoron shi sai ya tsaya ya yi wannan kamewa. Bayan an raba shi da barikin, sai kuma abin ya zama dokar barikin wanda ya zo ba amma san dalilin da ya sa shi ainihin sajan wancan na farko ba ya kirkira abin. Shikenan sai ya zama doka, in an tambaye su, kai me yasa in kun zo nan kuke kamewa, su ce wallahi ba mu sani ba, mu ma mun iske na gabanmu da suka wuce su ma sai da suka yi haka. Na'am? To kaga babu dalili, ba san me ya sanya ba. Saboda haka wani abin zaka ga wani ya yi shi ne, akwai inda aka so mi haka ba ma yi, shine wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An so duk abin da aka ce ma annabi ya yi, kakka ma tsaya tambaya, ya yi ko shi kenan ni na ɗauka na rike. Abdullahi dan Umar akwai lokacin da za a Makka daga Madina, da ya zo wani guri sai aka ga bai bi direct ba ta hanyar da ya bi, sai aka ga ya bi ta baya ya zagaye sannan ya wuce. An yi nisa aka ce can da muka ga ka zagaye me yasa, ya ce ni ma ban sani ba, haka naga annabi ya yi sanda ya zo wucewa wurin. Haka akwai ranar da suna sallah da ma'aiki alaihi salam, duk kafafunsu akwai takalma, ma'aiki sai ya cire nashi a cikin ruku, su ma suna ɗagowa sun gani duk sai suka cire nasu. Shine sai da ya gama sallah sai ya waiwayo yake cewa ma hamalakum ala khal'i ni'alikum, me yasa kuka cire takalman ku?
gaba ɗayansu suka amsa wa ra'aina ka khala'tana alaika fa khala'na ni alana, mun ga ka tube naka ne shi yasa mu ma muka tube. Yace ni amman wahayi ne cewa nau suna ɗauke da najasa, kowa ya gaya muku, amma ana ƙoƙari ne a gaya mana cewa dai sahabbai sun bi annabi dan Allah ya ce masu wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi annabi ko ba ku san dalili ba to shiriya na tare da ku. Kuma wal yahdhari alladhina yukhalifuna an amri, masu saba ma umurnin da annabi ya zo da shi, shiriya tasa, to ana ce masu kaffa kaffan su, ka shaidun su, an tusibahum fitna, tun duniya su gamu da fitina, aw yusibahum azabun ali. Dan haka idan kun lura kenan ga annabi ne ake so mai irin wannan koyi, irin makahon kwaikwayo, duk abin da ya ko ba mu san illa ba, amma sai ka ga mutum an ce mashi annabi ya yi haka sai ya ce a lokacin da ya yi an ce ni kuma ba haka ba ne, sai ya nemi karkacewa ya kauce ma abin. don haka yake cewa ƙalu wajadana aba'ana laha abidin na'am qala laqad kuntum annabi ibrahim ya ce ƙala laqad kuntum, aika in haka ne kun daɗe ku kanku wa aba'ukum da iyayenku a ɗibge kuke, kun daɗe a shirme. laqad kuntum, kun kasance antum ku wa aba'ukum da iyayenku kuna can fi dalalin mubin, a cikin bata mabayyaniya. kaga wannan magana ba za ta yi daɗi ba ga wanda yake jin baba da mama a ce sun rayu a bata. Ni ma yanzu abin da suke yi da nake koyi da su a bata ne mana, saboda babu hujja. Annabi Ibrahim wahayi Allah ya masa ya gane haka, saboda haka ya so ya ja hankalinsu, kai aikowa kun daɗe kuna shirme. Kun ga da masu yiwuwa ne su faɗakantu sai su ce to ya aka yi shirman, me ya faru? Don haka sai suka ce masa aji itana kun ji amsa aji itana bil haqq, qalu aji itana bil haqq, suka ce wai da gaske ne kuwa ka zo mana da gaskiya, am anta min al-la'ibina, ko dai wasa ka zo yi mana? qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi na'am alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minash shahidin. qala bal rabbukum, yace ai ba wargi bane, magana ce ta tantagaryar gaskiya. rabbukum, ubangijin da ya cancanci a bauta masa, ko bai da wuta bai da aljanna, rabbu samawati wal ardi, shine ubangijin sammai da kasai. alladhi fatarahunna, ba wai ubangijin su bane a bayan wani yayi yazo ya mamaye, shine ya kirkire su ba tare da ya kwaikwaya ba gaban kowa. Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, ban nemi wasu su zo kallon ya zan yi in halicci sammai da kasai ba, wala khalqa anfusihim, bare halitta su kansu, wa ma kuntum muttakhidhal mudillina abuda. wannan a suratul kahfi kenan. Amma nan sai Allah yake cewa bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna, ubangijin ku na hakika wanda ya cancanci bautar ku tittille yadda kuke tittillewa gaban wannan sassakakkun itatuwan, shine ubangijin sammai da kasai wanda ya kirkiri halittar su ba tare da ya ga wani yayi ba ya kwaikwaya. Allah bai saci fasaha kowa ba wajen yin abin da ya so yi. Wa ana ala zalikum min ash-shahidina, kuma ni a bisa abin da na gaya muku ba na da kokonto, ba wasa ba ne ba, ina da shaidu masu tarin yawa. Ai shahidina bihi, ina cikin masu shaidawa akan haka. Ina jin jiya kun ji abin da annabi Ibrahim Allah ya tabbatar masa domin ya yadda da yadda Allah ke raya matattu. Saboda haka nan ya zo ne da confidence, ba yana da shakka ba akan abin da yake kiransu a kai. Tabbas ya san abin da yake. Na'am,
watallahi وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. dan ya ƙara nuna masu cewa gumakan nan dai tabbas ba sa amfanarwa, ba sa cutarwa, ba sa kashewa, ba sa rayarwa, ba sa sa rashin lafiya bare su warkar. Sai ya ce masu bari ma ku ji wani abu, watallahi na rantse da girman Allah, la'akidan na asnamakum zan rugurguza wannan gumakan naku ba da an tuwallu mudubirina, bayan kun ba da baya kun tafi wajen sha'anoninku a sadda ba kowa. Zan yi abin da zai nuna muku su ɗin nan ba sa da wata fa'ida, ba sa da wani amfani. Wannan kalami akwai masu cewa ya yi shi ne kai tsaye gaba ga jama'arsa, akwai masu cewa ya yi shi ne da wani sashi na wasu, akwai kuma masu ganin ya yi shi ne a matsayin ƙalubalanta gumakan in za su iya su rama ma kansu abinda za a musu. Don haka in dai gumakanku da gaske ne to zan masu makircin da za ku gane su ba shi komai ba ne. faja'alahum جذاذا إلا كثيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. faja'alahum bayan sun tafi sun ba da baya ba sa nan a gidajen gumakan, ja'alahum sai annabi Ibrahim ya sanya gumakan gaba ɗayansu. An ce wannan ya faru ne a ranar wani farin ciki nasu ko ranar idi. Ya sanya su juzazan. In an ce juzazan shine fatatan bifasin, ya faffaskara su ya basu gunduwa kace-kace da gatari. Illa kabiran lahum, sai dai wanda ya fi girman sauran shine annabi Ibrahim bai taba ba, don ya ga ina hankalinsu zai karkata. allakal fa'asa fi unuqihi. Tafsiri ya ce sai annabi Ibrahim ya ɗauki gatarin nan sai ya rataya a wuyan babban gunkin, la'allahum ilaihi, ko za su zo wajen babban yarji'una, su komo masa su ce to kai babba banda zalunci mai wannan kananan su kai ma sun hana a bauta maka ne za ka faskara su. Ma'ana yana son ya ja hankalinsu zuwa ga babban don kila su tuhumi babban. In kau sun yadda babban ba shi ya ba to wannan ko ba su da amfani, shi ma babban bai da amfani. la'allahum ilaihi yarji'una fayarawna ma fa'ala bi ghairihi. In sun zo sai su ce shi ne ya aikata abinda ya aikata ma sauran. qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. qalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye ya aikata ma allolinmu irin wannan abin, waye ya yi wannan ta'addanci ma allolinsu. Suna tambaya kawunansu ko junansu, da Allah kun ji labarin wanda ya yi wannan al'amari ma alloli? Kaga Allah ya kamata ya baka kariya, ba kai ka nemi ya aka ma Allah ta'addanci ba ya kasa ramawa. Domin kana bin Allah ne domin ya zamanto ya baka kariya daga matsalolinka na yau da gobe, yadda da zaran ka shiga firgici za ka ba zama zuwa ga Allah, da zaran bukata ta taso za ka ba zama zuwa ga Allah. To amma in aka kai ga Allah da ake gani Allah ne, ga shi yanzu an mashi ba daidai ba ya kasa rama, to ko akwai matsala tare da shi. Don haka sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, duk wanda ya aikata haka da allolinsu in ji su, innahu lamina zalimin, shi kam ya cancanci ya zamanto cikin azzalimai. Ma'ana ya cika takadari da ya zo ya bi su duk ya faffaskari fi hadal fi'ili, azzalimi ne a wannan aikin da ya. To ku ba ku zama azzalumai ba masu ɗaukar bauta Allah ku sama abin da bai iya kare kanshi daga gatari? Na'am. qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. qalu sami'na fatan, suka ce mun ji wani yaro. Wannan yake nuna ba dukkansu ba ne suka ji sadda annabi Ibrahim ya yi magana, domin da sun ji za su ce shi ne kai tsaye.
amma sai wasu da suka ji ya faɗa a can baya sai suka ce sami'na fatan, mun ji wani matashi. Wannan ya nuna mahimmancin matasa a al'umma. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. In matasa suka gane gaskiya suka rungumi kiran Allah, to aikin da za su ma musulunci yana gaba da na dattijai. Shi yasa kullum Allah yake kirari ma matasa su karbi gaskiya, su rungumi gaskiya. Har wani hadisi yake cewa cikin 7 da za su shiga ƙarƙashin inuwar al'arshin Allah, inuwar manyan baƙi, high table, Allah ya sa akwai matashin da ya tashi a ibada tun yana matashi da ƙuruciyar shi, ba sai da ya tsufa ba. Dan kowa ya tsufa za ka ga ai yana gyara kabarin shi ne, ba kasafai za ka ga wargi game da dattijai ba. Ko da dai muna da majalisar doke-doke a ƙasa da sunan majalisar dattijai, amma dambe ake tabbas fafa. To amma abin da ake ƙoƙari a ce matashi shi dama an san shi da shirya, an san dattijai a shirye kai. Amma in ka ji matashi ya riƙe abu, to da wuya ka ga an rinjayar da shi matukar ya gane gaskiya. Na haka kun ga nan kirari ma annabi Ibrahim sai aka kira shi matashi, yana nuna mahimmancin matasa a al'umma. Qalu sami'na fatan, suka ce mun ji wani matashi, ba wai wani dattijo ba ko wani tsoho. Sami'na fatan, mun ji wani matashi. Me matashin nan muka ji? Yadhkuruhum, yana aibanta su. Shi wannan matashi yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Wannan ya nuna ba ma kowa ya san shi ba. وذلك أن إبراهيم خرج معهم إلى مجتمعهم فلما كان ببعض الطريق ألقى نفسه وقال إني سقيم أشتكي رجلي فتركوه ومضوا ثم نادى في آخرهم وقد بقي ضعفاء الناس حيث قال بصيغة الحلب وتالله لأكيدن أصنامكم فسمعها الضعفاء فلما رجعوا ورأوا ما حصل تذكروا ما كانوا قد سمعوا منه فأخبر عظمائهم عند النازلة. Wannan dai sharhi ne wanda malam ke cewa da an fita ne tare da shi a wannan idi. Akan hanya sai annabi Ibrahim ya yi kukan baya da jin daɗi ko kafarsa, sai suka tafi suka bar shi bayan manya sun wuce. To ya faɗi waccan zance ne a inda masu rauni suka rage na baya-baya, su ne suka ji magana, inda ya ce tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbiri. To wannan yasa bayan da suka dawo suka ga an kakkarya masu waɗannan alloli nasu, sai masu raunin nan suka tuna abinda suka ji yana faɗa. Wannan yasa suka ambata masu manyan gari cewa sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai me ya faru? qalu fa'tu bihi ala fa'atu bihi ala ayunin nasi, suka ce ku je ku zo da shi. In ji manyan kenan suka ce ma na ƙasa da su, kama a ce ma 'yan sandan gari ko kuma sojan gari ko jami'an tsaro ko fadawa, ku je ku zo mana da shi ala ayunin nasi, a zo da shi gaban mutane a bayyane, la'allahum yashhaduna, dan su shaida in shi din ne, dan ya tabbata cewa shi ya aikata. To sai me ya faru? qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, wai kai ne ka aikata wannan? Ma'ana gashi nan har an zo da shi. Kun ga hanyar ba da labari irin na Qur'ani, ba sai an yi detail ba, da an zo sai a je daidai zuwa ga points. A anta fa'alta haza, an ce a je a zo da shi, kaga me next? Ba za a ce ba sai wasu fadawa suka kama hanya, suka hau doki, suka bi ta ruwa, suka bi ta ƙasa, suka gangara, suka hau tudu, suka je gidan, suka kwankwasa, ya hito, suka tafi. Duk wannan an tsallake, kawai aka ce a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, kai ka aikata wannan da allolinmu. Ma'ana har an je an zo da shi gashi nan gaban mutane ana masa tuhuma. Kai ne ka aikata wannan abu da ake tuhumar ka da shi? Wannan ya nuna kowane ɗan adam a asali barrantacce ne sai in laifi ya hau kan shi. Shi sa za ku ga duk ƙarar da aka kai a kotu,
ko da an kama mutum dumu-dumu sai a ce ana tuhumar shi da laifi kaza, bai da zamanto ba an tabbatar da laifin sai shari'a ita ce za ta iya tabbatarwa da cewa shi din ne ko ba shi ba ne. Kuma wannan shine a asali a musulunci, cewa kowane mutum kubatacce ne har sai dalilai sun tabbatar da laifin shi. Amma kun ga a zamanance za ku ga ana iya cewa kowane mutum abin tuhuma ne ko sai in ya wanke kanshi. Yasa za ka ji wasu su yallaɓai ana kuci uban shi zai faɗi gaskiya, ma'ana an tabbatar da laifin, kawai duka zai sa ya bayyana gaskiya. Alhali a asali shine cewa ba shi ya laifin ba sai dalili ya tabbatar. Shi yasa aka ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Duk wanda ya da'awar kai ne kai laifi to ya kawo bayyana, shine mai shaidu, ya kawo shaida na kai ne. Kai kuma idan an ce kai ne, kana da buƙatar tsayawa ka kare kanka ka tabbatar da ba kai bane. Dan haka suka ce a anta fa'alta hada, kun ga ba sun zo bane ba cewa Ibrahim kai ne kai, me yasa kai? Maimakon su ce kai ne kai, me yasa kai? A'a, kai ne ka aikata wannan abin da allolinsu ya Ibrahim. Kaga tambaya ce da ke nuna kai ne ko ba kai bane. A matsayin yanzu ba a da tabbas. Me ya ce? قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Nan mala ya ce ƙala sakitan min fi'ili, ya yi shiru bai ce masu komai ba, zuwa daga baya sai ni ya nisa. Irin abin nan banda ma raini ko kuma banda ma ni dai da zamanto wani abin tuhuma a gunku, ku iske babba da gatari a rataye a wuyan shi ya sha aiki wurjanjan, ya daddatsa komi har ya rataye gatari na nuna ya kammala aiki ya yi kyau, kuma ku zo kuna tambaya ta. Ai inda har da gaske ne ku kuna buƙatar ƙarina, ga ta nan rataye, bal ba ni ba ne, ko bal ku daina tuhumata, ko bal magana ba kamata ba ma ta zo kaina. Fa'alahu kabiruhum hadha, wanda ya aikata wannan abun, wannan babban da kuka gani rataye da gatari, shine wanda ya kamata a tambaya. Fas'aluhum, ku tambayi su da aka kakkarya, kai da Allah gumaka ba shi bane bai maku wannan? In fa kanu yantiquna, in fa suna magana za su ba ku amsa. Duk wannan yana kokari ne ya tabbatar musu da gumaka dai shirme ne. Mutanen da suka kasa, ko in ce waɗanda suka kasa kare kansu daga kaifin gatari, kuma yanzu an ce a tambaye su, kowa ya yadda ba sa magana, to kuma menene kuma na a ce su ne Allah? In dai suna da wannan gazawa, ai ba Allah kenan ba. Saboda haka kullum ana bayyana mana siffofin Allah don a gane wanda ba Allah ba kwata-kwata. In ma hankali ka ba ya rizinin zai ce wannan bai cancanci a bauta mashi ba. Domin a suratul shu'ara yana cewa allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfi. Yana ta lissafa ayyukan Allah, su suna yin haka. Shi ya halitta ni, yake ciyar da ni, in na rashin lafiya ya warkar da ni, shi ke ciyar da ni ya shayar da ni. Su kuma ku tambaye su me suke ma. Dan haka ya ce fas'aluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su in dai har za su yi magana to za su gaya maku gaskiya. Ai is'aluhum an fa'ili, ku ce masu waye ya aikata haka. Fa in nataqu, in dai za su yi magana, fa huwa allazi fa'alahu, za su ce shi ya aikata. Wa in lam yantiqu, in kau suka yi bukum suka ki magana, fa ajizun nutqi la yaqdiru ala fi'li. Lallai wanda ya kasa furuci to kuwa ba zai iya komai ba. Wal ajizu anil fi'li la yakunu ilahan, wanda kawai ya gaza komai to bai cancanci ba ma ko dan kallo ka ɗauke shi, bare ya zama to shine uban tafiya. Saboda haka la yakunu ilahan mustahaqqan lil ibada. Da wannan za ku gane in dai ba su suka yi magana ba to kuwa ba su cancanci a bauta masu ba. To sai suka yi tunani a kawunan kansu a cikin zuciyarsu, faraja'u
can baya da an ce wanda ya karya gumaka shine azzalimi, yanzu sai wannan magana. Misali lokacin da suka zo suna ce ma duniya Saddam Hussein na da makaman ƙara dangi, in an bashi illa ce ma duniya, zai halakar da duniya, lallai su taimaki duniya su ga bayan Saddam. Suka yi wannan har duniya wata ɗan ɓangaren ta yadda ya mallaka. Aka tura Baradi'i, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya na binciken makamai, ya je aka dinga su ce za su shiga nan, ya ce ba a shiga, sai a ce to kun ji. Su kuma nan 'yan binciken asiri ne, sai su zo su ce ya fi hana. Nan kuwa duk rahotanni ake kaiwa ina ne Saddam ya mallaki wani ƙarfi, yayin duk da za a kai mashi farmaki to kun ji wuri kaza yana da kaza. Su wane da wane su ne masu ƙarfi a gwamnatin shi, a saye su wane da wane ma. Da haka aka gama kakaf, sai da aka gama rarike ƙasa gaba ɗaya, sannan aka ce to dai ya ƙi ba da goyon baya, ya yi turjiya, don haka me ya kamata a kai masa hari, sai farmaki ta sama ta ƙasa. Yana da Republican Guards za su mai da martani, alhali da an saya kowa. Lokacin da abu zai kai abu, sai gashi cikin ƙaramin lokaci Iraki ta faɗi yadda ake gani, kamar yadda ta wayi gari. Daga baya sai suka fara cewa a'a sun yi haka ne saboda Iraki akwai mutane waɗanda ake zalunta don su kai demokuraɗiyya, amma kun ga yau abin da ya wayi gari ba demokuraɗiyya ba zaman lafiya, man fetur ya kai su shi ake zuƙa da sauran abin da ya shafi ma'adanai. Irin wannan shi ne abin da waɗannan mutane suka yi, cewa sun san gumaka ba sa amfanarwa, kuma sun tabbatar a kansu ƙarya suke yi, amma Allah sai ya ce fanuki su ala ru'usihim, sai suka ƙiri da muzu, kamar yadda za a ce bahaushe yake cewa sai suka shafa ma idanunsu toka, suka nuna su gaba ɗaya ma wannan rainin wayo ne ma har ya zo ana tattaunawa da shi, bari su tumurmushe gaskiya nan da barazana. Fanuki su ala ru'usihim, don haka sai suka turmusa, suka juya ma kawunan su, ai in qalabu ilal mujadala, sai suka juya zuwa ga gaddama. Ba'da mastaqamu bil maraja'a, wai bayan sun kai komo, kamar su ce kwalwarsu ta gaya musu cewa ma raini ne ma annabi Ibrahim ya yi masu wannan magana. Saboda haka sai aka maida abin kamar abin da ke ƙasa yanzu ya birkita ya koma sama, shine raja'u ala ru'usihim, nukisu ala ru'usihim, yadda ka san a ce sai suka birkita abin sama ta koma ƙasa. Gaskiya ta zama ƙarya, ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya ta zama ita ce ake yi ma tumurmushewa, ƙarya ta zama ita ake karewa. Nan take suka ce laƙada abinta ma ha'ula yantiquna, banda rainin wayo, ai ka san waɗannan ba magana suke ba, yaushe zaka ce mana mai musu magana? Fa kai fata amuruna bi su'alihim, ka raina mana kwalwa ne da zaka ce mu tambaye su, maimakon su nuna cewa lallai mu wawaye ne da muke bi musu, amma yanzu sai suka ce shi da ya ce su tambayi gumaka shine ya raina masu wayo. To mu je, kala afata buduna نعم أفل لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. nan take gamu hujjoji ya gama zube su baki daya ta yadda ya ce afata abuduna min dunillahi, to kuwa in haka ne yanzu ku kun ci gaba da bauta koma bayan Allah. Duk fa ku ji ba dukkan abubuwan da suka faru, dama wannan gabai yake so ya kawo kanta, don ku gane galibi akwai abubuwa da dama wani lokaci da suke bukatar shimfiɗa mai tsawo kafin ka zo gaba abin da kake so ka aza. Ya ce ma la yanfa'ukum shay'an, ku bauta ma wanda bai amfana ku da komai na daga arziki, wala yadurrukum, kuma bai cutar da ku da komai. Ku lura sosai, a ce wai kana bauta ma Allah da zaka daga hannu ka roƙa bai iya taimakonka, wanda kuma in ka ki bauta mashi kuma ba zai cutar da kai da komai, wato me amfani? Bautar bata da amfani, rashin bautar bata da matsala. Don haka tunda haka ne, uffil lakum,
ko ka karanta uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah, tir da ku, dan kalmar uff tana nuna tir, muni ya tabbata gare ku da ku da abinda kuka bauta mawa dinnan koma bayan Allah. Afala taqiluna, ina hankalinku? Duk sadda aka tambaya kwalwa kamar kwalwa ta buga ne ake tambayar cewa ya aka yi taɓaci. Ai kwalwa amfaninta ta ma rizinin abu, in za ka yi ta ma tunanin ya dace ko bai dace ba. To ina hankalin ku kuke bauta ma wanda bai amfanarwa bai cutarwa bai ma magana kwata-kwata? Nan fatake sai kuma barazana. Kun san akwai wani lokaci naɗa tabarma kunya to sai fa an haɗa da hauka. Qalu harriquhu وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قالوا حرقوه suka ce ku kone shi, ma'ana a babbake annabi Ibrahim. Wannan shine kullun zaka ji mara hujja ya fi gane a sa ƙarfi, kuma shi ta'addanci, ku ladabtar da shi, jikinsa ya gaya masa. harriquhu wansuru alihatakum, ku kone shi, da haka za ku taimaki allolinku. Kun ga alloli ba su iya taimakon su ne za su taimaki allahi. In kuntum fa'ilina, in har za ku ce kuna da niyyar taimakon allolin, to wannan shi ya kamata ku yi. Mu kare da kulna ya naru don mu tsaya a nan. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Aka ce sai suka gina katotar rami suka buga wuta a cikin ramin yadda ko mutum bai iya zuwa kusa. Daga nan suka daura annabi Ibrahim, suka wurwura ba a ma iya zuwa kusa da wutai, aka wurga shi. Lokacin da ya tunkari wutan nan, kafin ya kai kamar yadda ƙur'ani ya ce, sai ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalima ta sa sai Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan, ya wuta zama sanyi. Da za a tsaya a sanyin kawai, in ji malaman tafsiri, da sanyin ya cutar da annabi Ibrahim. Amma sai aka ce bardan wa salama, sanyin kuma mai aminci. Shi ya sanya aka ce an hakaito cewa annabi Ibrahim yana faɗin bai taɓa shiga wani guri da ya ji daɗin shi ba kamar wannan gurin. Shi da si suka yi nufin cutarwa, sai gashi ba abin da ya shafe shi. Kulna ya naru kuni bardan, muka ce ya ke wuta ki zama sanyi wa salaman da aminci. Aka ce da an tsaya nan, da haka za ta zama har abada, da wuta ba ta kuna. Amma sai Allah ya yi togaci ya ce ala Ibrahim, akan nan annabi Ibrahim kadai za ki zama haka. Dan haka sai ta zamanto yau in ta samu karfe sai ta cinikan masa, ya narke ya ɗige. Amma annabi Ibrahim sai ga ta bata kona shi ba. Wannan yasa ake cewa da wuta da zafi da sanyi da haske dukkan su tasarrufin Allah suke. Allah ya ga dama wuta da kuna ta ya hana ta kuna. Allah ya ga dama dukkan abin da ka iya sani da tasirinsa, Allah ya cire tasirin ga abun, amma bai yi abin da aka san shi da shi ba. Shi yasa kuka ga dabbobi da ke cutarwa, in Allah bai sa masu cutarwa ba, sai su samu mutumin da za ka ga har kai ta mamakin maya aka yi ya kai labari. In Allah ya nufin kare ka, in sama da ƙasa ta haɗu, sai Allah ya maka mafita. Shine wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dan haka muka ce ya naru ke wuta, kuni bardan zama sanyi wa salaman da aminci, amma ba kan kowa ba ala Ibrahim, ga annabi Ibrahim. Hakan kuwa ta zama ba aradu bihi kaidan faja'alna humul asfalina, sun nufin sun yi nufin kaidi ma annabi Ibrahim ta hanyar wurga shi wuta, amma kuma sai Allah ya sa su ne masu kunyata, sai gashi bai kuna ba. Da dama masu imani sun yi imani sababin wannan abun, wasu kuma sun ci gaba da kangarewa da dogewa akan haka. A wannan fita annabi Ibrahim daga wuta za mu dakata. Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya sa abin da muka ji ya zamanto cikin ma'auninmu na lada.
Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu ya zamanto jagoran mu zuwa ga rahamar Allah. Allah ya kare rayuwar mu ya mata albarka. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.